Tasi dan Luma. Venrex on the beat. Assalam salama a gare ki gimbiyar mata sannunki ne farin hali na gaishe ki soyayya kin bana baki godiya nake miki yar kirki yar yarin ya sha kurminki tuntun aini na zama naki babin da zai sa in barki ba mai raban da ke sai Allah sarki a rayuwa ta banda kamar ki a kasan zuciya ta can nake jinki so ta sana zan masa dauki ko wata baki da shi zan yaki masoya ta jiyan kalle ki kyakkyawa aikin yi kalaki cikin su mata babu irinki farin ciki na shi ne inganki ban gajiya in ni ya kallon ki murmushin ki kan saka na ji shauki kin ci kwalliya kin ci danki kyakkyawa ba mai kushe ki yar yarinya mai girki kuma kin iya kamun kanki gurin rayuwa ta auren ki mu je gidan gaida iyayenki ku zo ku gaga masoyiya ta farin ciki ce ta rayuwa ta cikin su mata kin daga tuta aike ce kika yi mini sata rayuwa da ke ni na aminta Sanya zuciya ta kin cusa maso kusa ban san ki mini nisa aure na da ke bani san a fasa ki zama mata ta na kosa a cikin samarin ni na lashe gasa zumar sokin ban aina lasa da ni da ke ba ma sayin komi na ce miki gara da ki musa na tambaye ki fito ban amsa komi kike so faɗan zan yi sa kin zama ɗitu ya sai da albasa ai ba da mai aka suyan masa garin masoyi baya nisa duk inda kike ni zani mu gaisa kimin kalaman ki tausasa gaskiya kin haɗu ba kya da makosa yarinyar mai farin hali ce mai farin hali ce cikin su mata ni na dace ai na dace na tabbatar bayi mini kwace bayi mini kwace Venrex on the beat. That's your boy, December 7 Chikune Niger Gida.